faslun haza fasalun ad-dahiru kaga wannan alif da lami da yasa ko to al dinnan istighraqiyatun al dinnan da ya kawo istighraqiyatun al ce istighraqiya ma'ana mai ma'ana kullu ce ita wannan ad-dahiru dukkan abinda ake cewa tsatsarka maitu ma la dama lahu sa'ilatu wato mataccen abin da ba shi da jini mai kwarara mataccen abin da ba shi da jini mai kwarara wato yana da jini yana da jini zati yana da jini zati ko bai da jini zati yana da manquli kaga kamar kura ai kaga tana da jini zati yana da jini zati ko bai da jini zati yana da manquli ko bai da manquli yana da manquli ko ba shi da manquli to idan yana da jini zati ka gane ko kamar irin su ainihin idan yana da jini zati kamar irin su jaki da shauransu yana da manquli kamar kura kaga tana da jini zati tana da manquli wanda za ta kashe dabba ainihin wato ta ci an fahimta ko ba shi da jini zati to wannan yana da jini zati ko ba yi da jini zati yana da manquli ko ba yi da manquli wannan duk in ya mutu najasa ne inda yana da jini zati kaga kamar irin su misali irin su jaki irin su saniya da shauransu ai kaga suna da jini zati to shi kuma wanda yake da manquli sai kura kaga ita ainihin wato kura tana da jini zati tana da manquli kamar wanda za ta kashe akuya ta ci to ko ba ta da ainihin manquli ka kamar irin su kudin cizo kaga kudin cizo baya da jini zati amma yana da manquli to wannan duk yana da jini zati yana da manquli ko baya da manquli wannan duk in ya mutu wannan najasa ne an fahimce ni idan ko ba shi da jini zati ka gane ko in baya da jini zati an fahimta ko in baya da jini zati idan yana da manquli to shi ma in ya mutu najasa ne an fahimta ko kamar tsutsa ba ta da jini zati amma tana da manquli wanda za ta dinga kamar masu irin kwana a soro din nan ai kaga tsutsa tana ɗiba jini a jikin mutane amma asali ba ta da jini zati to idan ta mutu tunda tana da manquli wannan ita ma najasa ce kamar wannan amma in ba ta da jini zati ba ta da manquli wannan ka gan shi wannan to dahiri ne kamar kiyashi kaga yanzu kiyashi ba shi da jini zati ba shi da manquli kaga haka tururuwa ba ta da jini zati ba ta da manquli to wannan guda ɗayan tak shine idan kiyashi ya mutu ko tururuwa ta mutu to wannan ɗahira ce to wannan sai kuma wannan dangane da abinci ne shi kuma nasa shi kuma daban yake sai Allah kai mu gobe sai mu zuba shi sai mu karanta nassin wal bahriyu kaga wani alif da lami da ya kawo ko to al istighraqiyatun ita wannan al din istighraqiya ce mai ma'ana kullu ce wal bahriyu haka nan dukkan dabba da take cikin kogi ita ma dahira ce wato duk dabbar da take cikin kogi to dahira ce alce istighraqiyatun ma'ana mai ma'ana kullu ce kullul bahari dukkan ainihin dabbar da take cikin kogi to dahira ce
walau talat hayatuhu bi barrin walau dalat hayatuhu, ko da ainihin rayuwarsa wato tana yin tsawo, bi barrin din nan ai wannan bar mai ma'ana fice, fi barrin a cikin tudu shine katim sahin wa salhafatin. Katim sahin kamar ainihin kada, wa salhafatin kamar irin su kififiya. Kun san akwai kififiya, akwai kififiya, akwai kififiya, akwai kuma ainihin akwai kififiya, akwai kunkuru. Kunkuru, an san kunkuru. Akwai kififiya, akwai kunkuru, akwai kuma kada. An fahimta? Shine walau dalat hayatuhu, ko da rayuwarsa za ta yi tsawo, bi barrin ko alba'u bi ma'ana fi barrin a tudu, shine katim sahin wa salhafatin, kamar irin su kada, kamar irin su kififiya, kamar su kunkuru. wa ma zukiya Addahiru tsatsarka ma zukiya, abinda aka yi masa yanka, zakatan shar'iyatan, wato yanka na shari'a, to shi ma wannan dahiri ne. wa juz'uhu Addahiru tsatsarka juz'u ma zukiya zakatan shari'iyatan. Addahiru tsatsarka juz'u ma zukiya zakatan shari'iyatan, wato yankin abinda aka yi masa yanka na shari'a, wato juz'uhu yankin wani abu na ma zukiya zakatan shari'iyatan, shi ma dahiri ne. Wai misali, an fahimta, kamar yanzu sallah ta zo, shikenan an zo ainihin bayan an yi sallar idi, an zo an yanka dabba. An yanka dabba ba ta yi wannan shure-shuren nan ta gama. To sai misali ga wani bako ya zo yana son zai tafi gida ko, sai aka ce to tunda sauri yake, sai aka yanko ainihin cinya sai aka bashi, sai ya tafi da ita. To nan tsatsarka ne. Kaga juz'u, wato juz'u ma zukiya zakatan shar'iyatan, dahiri ne. Da aka bashi wata karfata ya tafi da ita. illa muharramal akli, To illa sai dai abu haramtawa ci, ka gane ko, illa muharramal akali, sai abin haramtawa ci. Wannan illa din fa guda 6 ce. Illa din nan in ka lissafa su za mu yi su guda 6 ne. Akwai wawi na 7, akwai kuma mafahumin injuzzat shine na 8, wannan din najasa ne. An bayyanta ko? Akwai illa guda 6, akwai wawi na adafi shine na 7, akwai kuma mafahumin injuzzat yana nan shine na 8, wannan din najasa ne, amma din rago dahiri ne. Sai ya ce illa muharramal akali, sai dai abin haramtawa ci, wannan ainihin shi najasa ne. Yanzu misali kamar jaki, yanzu in kai basmala ka yanka jaki, to wannan basmala ba za ta halitta shi ba, ko alhanzir. Sai kai basmala sai ka yanka alhanzir, to yanzu wannan basmala ba za ta halitta shi ba. wa sufun Addahiru tsatsarka sufun, wato gashin sufi, injuzzat idan aka makasto shi da makana, la in nutifat, banda inda aka tsigo shi. In tsigo shi aka yi, wannan najasa ne. wa wabarun Hakanan addahiru tsatsarka wa barun gashin zomo, injuzzat in aka makasto shi da makana, la in nutifat, amma in tsigo shi aka yi, wannan najasa ne. wa zagaburishin Da ainihin karan jawaska, gashin jawaska, wato addahiru tsatsarka zagaburishin, wato gashi na jawaska. A lura shi ainihin gashin kaza misali wato kala biyu ne. Ai haka yake, nan gindinsa a jikin fata yake, shine zaka ga an cizgo shi, akwai wani dan jaje a nan. Yawa, to wannan karan
najasa ne shine zai ce ainihin waqasa burishin zai kawo shi waqasa burishin wannan shine qasaburishin wannan najasa ne saboda me saboda ya haɗu da fata nan zaka ga dan jinin sa shi kuma zagaburishin din nan ɗahiri shi kuma haka zaka ga wani dan gashi mai laushi haka yake haka to wannan in aka sa makana aka makasto shi to ɗahiri ne amma in makasto shi aka yi da makana la in juzad amma in tsigo shi aka yi wannan najasa ne wannan mai laushin shine ainihin wato wannan zagaburishin din to shi ɗahiri ne amma wannan karan najasa ne saboda mai saboda saduwarsa da fatar jiki to shi ma wa zagaburishin ko to in juzza la in nutifa wa sha'run haka nan gashi shi ma ɗahiri ne in juzza in aka makasto shi la in nutifa amma an tsigo shi akai wannan najasa ne walau min khinzirin walau kana sha'ru kaga laudin nan can ai nan da yake magana yake cewa wabilau ko kun gan shi nan ko wabilau ila khilafin mazhabin ko to duk inda kaji yayi ya sa lau to khilafa ce ta malaman kuma da suke cikin mazhaban malikiya malaman da suke cikin ainihin malikiya to shi yake sa lau yake kadewa sai ya ce walau min khinzirin walau kana sha'ru ko da ainihin gashin ya kasance min khinzirin na daga alhanzir ne ka gane ko wato wannan kadewa ne ga kaulin shehu Abu Muhammad mai risala da yake cewa kullu shay'in min al-khinziri haramun ai kaga mai risala yana cewa kullu shay'in min al-khinziri haramun ko to ai Abu Muhammad mai risala ai ba maliki ne to sai ya sa lau ya kada kaulin sa yace walau kana sha'ru min hinzirin ko da ainihin wato gashin ya zama na alhanzir ne amma fa in juzza in makasto shi akai da makana la in juzzat banda in tsigo shi akai wannan najasa ne to alhamdulillah